idan ma abu da ba tsakuwa komai ya taho muna nutsuwa mu mai kallo iya kalluwa mu game da yake shirin faruwa. Yan faila dole sai mun kula mu ya kankame fitila masu don gudun matsala da akwai lukuti a bayan fila. Mu ankara kar mu fada kwata rashin kwaɗayi shiga firgita gire da gizo baya tabbata gaskiya ce dai take tabbata. Bishewa karkare lafiya akwai wani an kace mai gara a zo shi da katuwar yaudara a baya kwayayi mun ankara yau ya dawo da sabon kira. A kirkiri sabuwar zawiya a fito da kudi ana fariya ya gayyaci masu son zuciya su biye masa kan bakar aniya. A baka kudi a masu tira a baka gida kaɗan gurgura da zarar ya ga ka ankara zai kwace babu sauran jira. Bishewa karkare lafiya zancen karya a karya yake shirin da awar sharbuta yake ramin karya ƙurarre yake wannan zancen a fili yake.